yanzu kamar Anas bin Malik, mahaifiyarsa Ummu Sulaimin, ka kalli irin tarbiyyar da ta ba ɗan. Akwai ran da Anas ya zo ya kunshi abu haka, sai take ce masa me wannan? Ya ce wannan annabi ne ya aike ni. Me? Ya ce a wannan sirri ne. Ta ce a to gaskiya kaka tona sirrin annabi. To na tabbata in na yanzu ne ɗaiɗaya ne wanda ba za su bari su san me wannan abun ba. Ha gani? Sannan akwai lokacin da ta haifu, ta ce ɗan nan kar kowa ya bashi wani abu har sai gari ya waye, an ɗauke shi a kai shi wajen annabi. Dukkansu ba su yi la'akari da cewa ɗansu ne ƙaninsu ba, haka aka bar shi tun da dai ta shata aka bari, saboda tana son a ce yawun annabi ne zai so ma shiga bakin wannan ɗan. Amma yau mata ba haka suke ba. Kowace mace ta yi banga kai ka ce ita kaɗai ta yi makanta jima'i ta haifi ɗanta. Uba bai da na cewa akan 'ya'yansa. In kai magana akan ɗan wala sai ku rabu. Yau 'ya'ya nawa dalilin su iyayensu suka rabu aurensu. Ga kuma wasu irin alƙalai da muke samu a wannan zamani masu ban mamaki. 'Ya'yanka ne amma sai a kwace a ba matar, a kwace gidanka a ce an mallaka mata, a ce kuma sai ka ci da su kuma an hana ka shiga gidan. Wannan fa duk ɗaurin gindi ake ƙara ɗaure ma mata gindi. Tannan cikin malamai akwai wanda su ma sun zama 'yan barandan turawa, kullum burinsu a ba mata 'yanci, a ba mata 'yanci. Wannan iya 'yancin da suka samu fa, iya kuma yanda za su ƙara miƙe ƙafa su azabtar da mazajensu, mazajen a cakar da kwakwalensu su kasa tarbiyyar 'ya'yansu. Akwai ran da wani babban malami a garin nan ya yi tambaya a wata makaranta, ya ce duk wani farfesan da ka gani, mace ko namiji, ɗaiɗai ne wanda uwarsa ta yi sakandire ma. Ya ce amma yanzu ga farfesoshi mata, me yasa suka kasa haifan daktoci da farfesoshi? Yanzu duk wacce ta zamo ta yi ilimi suna kiran kansu wai mata masu nasara, masu asara dai. Tunda iya iliminta iya da za ta bujire ma dokan Allah, in dai ba Allah ne taimake ta ba, sai ta ga gaba ɗaya ta girmi wayewan kabilanta, ta girmi wayewan addininta, kuma haka take son ɗanta sai ya bi ta akan wannan turban, ko ya dace da hankali ko bai dace da hankali ba. Don haka iyaye mata ku ji tsoron Allah. Duk da ana samun ɗaiɗaiku wanda kuma uwar ita ce za ga ta tsaya tsayin da kaman uban kuma ya ƙi ba ta haɗin kai, amma wallahi kusan kashi 99 mata so suke ɗaure ma 'ya'yansu gindi su yi shaye-shaye, ko su ɗaure ma 'ya'yansu mata gindi su ƙi zaman aure. Da haka dole idan an zo batun shaye-shaye sai an sa da mata, wannan ya zamo dole don ta wajensu ake samun wannan matsalar. Sannan ka duba a yanzu fa, wai sai a ce Kano sun fi ko'ina shaye-shaye a Najeriya. Ta yiwu, amma mu ba mu yarda da wannan alƙalama da suke bayarwa ba, saboda ta ina ake kawo kayan shaye-shayen? Su masu noma ba sa sha, ko masu safaranta ba sa sha? Duk yanda aka yi dai daga wani waje aka kawo, amma kuma a ce inda ake kawo abin an fi wanda su suke samar da abin sha. Da haka dai gaskiya ana yi, wannan kan babu ƙarya, mu yi kanmu adalci. Muna roƙon Ubangiji ya shirye mu, ya shirye mata dukkan inda suke, kuma ya shirye matasanmu. Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Sannan gaskiya akwai 'yan siyasan da su ma suna ɗaure ma yara gindi don kaɗai su zamo 'yan barandansu. Kaga mutum zai ɗauki kuɗi masu nauyi ya ba su je su sha kayan maye don su zamo su ne bodyguard ɗinsa, wanda babu 'ya'yansa ba ƙannansa a ciki. Wannan zalunci ne. Mutum ya ji tsoron Allah. Idan kai rashin sa'a, Allah zai karɓe daman a hannunka, ya talautar da kai, ya mai da 'ya'yanka su zamo masu gadin wasu kai ma wata ran. Don haka yanda ka ɓata kwakwalen 'ya'yan wasu don ba su da shi ko don ba dama a hannunsu, baka tunanin Allah ya juyo da abin kai ma wata ran ya zamo kai ne baka da shi. So nawa ana ganin wanda a wata tenuwan su ake ji, tenuwa ɗaya biyu kawai idan suka yi azumi sai ka ga kwata-kwata kan ba su taɓa shiga ni'ima ba. To waɗannan fa 'ya'yansu suna iya zama wasu ma 'yan barandan wasu siyasan, kamar yadda a yau ka bautar da na wasu, kai ma fa za a iya bautar da naka. Da haka muna roƙon Ubangiji ya ganar da mu kuma ya ɗora mu akan daidai. Amma tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi farin ciki da duk wata uwa da take ziga ɗanta ya zama tuburan ba, wanda a nan garin
a ce wai matasa suna yawo da buhu za ga suna yawo wai kowa ya jefa wayarsa a ciki, ko ka sa ko a ƙaddamar ma garin musulmi irin Kano. Allah ka shirye mu, wallahi tallahi magabatan Kano ba haka suka ɗora garin nan ba. Mutane ne wanda sun san Allah kuma sun yarda da ƙaddara. Wani abu ne dai kawai akasi da yake ɓoye ba a gano yadda abin yake ba. Amma wallahi har yau duk wani dattijo na gari a garin nan yana jin ciwon wannan abin, ko da akwai ɗansa ko a ciki. Iyaye mata ina ƙara maimaita ku ji tsoron Allah, ku taimaki mazajen ku wajen tarbiyyar 'ya'yanku. Kai kuma uba, ka yi haƙuri, ka rabu da ɗanka na ɗan wani lokaci don ku amfani juna na tsawon lokaci. Wannan dai makarantun allon da aka tsana ko makarantun bodin, ka tura ɗanka ya bar gabanka. Duk wahalan da 'ya'yan talaka suke sha kai ma nakan ya sha. In Allah ya taimaka, wannan wahalar za ta zama maku shimfiɗar ni'ima nan gaba. Amma muddin ka biye ma iyalinka ka ce ba inda ɗanka zai je ko nawa za a yi, to Allah za ka yi kuka an ka saki. Yanzu fa akwai iyayen da a nan idan yaro ya gama jami'a, sabis ɗin da za a tura shi kudu, za ga ba su yadda ɗansu ya nesa da su ba. Wani irin hauka ne haka? Wani irin son 'ya'ya aka sa mutane haka? Kuma kai da za ka kalla ba haka iyayenka suka maka ba. Wallahi tallahi mafi yawan manyan nan da kake gani, wasu iccen sayarwa da ciyawa da kiwo da noma, haka iyayensu suka tara suka biya musu kuɗin makaranta. Amma yau su ba za su iya ma 'ya'yansu ba. Abin mamaki ka ga yaro wai ba zai iya zuwa makarantar da take kilomita ɗaya tsakaninsa da shi, ba zai iya tafiya a ƙasa ba. Wannan yaron ta ya zai taimake ka? Wallahi ba zai taimake ka ba. In ko ka ga ya taimake ka, to ya kamata ka yi sujada, kai ta kuka don gode ma Allah, don wallahi ba kokarin ka bane. Ka duba kandi da aka yi kwanan nan, yara irin yadda suke wasa da abin hawa akan hanya, kai ka ce ba wanda ya sai ga musu a garin. Jami'in tsaro yau idan ka shiga garin ko ina za ga da jami'an tsaro, muna tsamman ma yana da alaka da wannan abin. Kaga yaro ya babbata yunifon ɗinsa, wai ya yi baibai da sa yunifon. Wannan yunifon ɗin shine hasken ka na gaba. Mutum nawa za su samu mukami kaga dan ba sa yunifon ɗin ba sun samu matsala. Ta haka muna jan kunnen iyaye, har ku yaran, kar ka ga yau kaman kana abin nan, babanka watakila ya zo ya ratsa yanayin da kake ciki, bata masa daɗi ba, yasa yake son ka zama mutumin kirki. In ka ki bin sa, kai zaka cuci kanka, ba wanda zai taya ka kuka nan gaba, kai zaka yi kuka da kanka. A ce mutum kawai ya je waye sabis a wata jihar, zaka ga iya kwana 21 nan ma da ake a daddafe mutum zai yi. A'a, kai ba za ka iya rabuwa da familinka ko na shekara ɗaya ba? Haba, wannan duniyar da ka gani, ina ƙara maimaita mana, duk wanda ka ga ya zama gwarzo, wallahi tayu ma maraya ne. Rayuwa gaban iyaye ba shi yake mai da mutum ya zama wani ba. Kai dai ka samu iyayen da suka yadda su tallafa maka, kai ma ka ba su gudumawa, ka yadda su juya ka. Duk irin abin da suke so da kai, in dai bai saba ma shari'a da hankali ba, ka yi haƙuri ka yi. In dai ka bi su, za a bi ka. Saboda annabi na ce birru aba'akum tabarrukum abana'ukum, ku bi 'ya'yanku, abin nan ku bi iyayenku, 'ya'yanku za su bi ku. In dai ka bi iyayenka, in Allah ya so da 'ya'yanka za su bi ka. Sannan Allah da kansa ya ba mu addu'a cewa ka rinka yi ma iyayenka addu'a. To amma duk uban da bai tarbiyantar da ɗansa ba, uwar da bata yadda an tarbiyantar da ɗanta ba, yaushe wannan ɗa zai mata addu'a? Allah da kansa yana cewa wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Cewa Ubangiji ka ji kan iyayena kamar yadda suka tarbiyante ni ina karami. To idan kai tarbiyyar da ka ba ɗanka ba na gaske ba ne, kana son Allah ya maka yadda kai ma ɗan? Wannan addu'an a kalle ta da kyau, rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Allah ka ji kan iyayena, ka tausaya masu kamar yadda suka min ina karami. To idan ɗanka na karami, ka yi iya ƙoƙarinka ka ɗora shi akan daidai, ita kuma uwar ta ƙi ta baka haɗin kai, ko kuma ita ce take so kai ka ƙi, yanda kuka ɗan ya girma a taɓare, haka kuke son Allah muku irin wannan mu'amalan? Da haka wannan addu'a ƙalubale ne ga kowane uba, ka tausaya ma iyayenka, sannan ka tausaya ma 'ya'yanka. Amma muddin uba shi yake nuna ma ɗa yanda zai ji kansa,
tunda yaro amana Allah ya damka a hannunka, bai san kowa ba sai kai. A yau da za a saki duk wani mai mutunci a nan duniyan ya zo, duk rashin kimanka idan ɗanka aka ce ya zaɓa, kai zai zaɓa, saboda kai kaɗai ya sani. Tashe ko za ka iya gaya masa ya ji. Idan ka ga bai ji ba, dole an samu akasi wajen wannan tarbiyya. An ce ice tun na ɗanye ake tankwara shi. Idan ɗanka sai da ya girma, alamomin balaga suka bayyana, sannan ka ce za ka tankwara shi yadda